ku ji abin da yake faruwa da Ruqayyah Dawayya cikin wannan satin, inda ta wallafa bidiyon jigida. Ruqayyah Dawayya ta saki wannan bidiyon don mata masu aure da su zo su siyi wannan jigida ta, inda ke cewa malamai da dama sun haɗu akan wannan jigida ta, kowanne malami da kalar asrarinsa da asirinsa. Ruqayyah Dawayya ta ce ta yi amfani da damar ta ne wajen ta ga ta kare mutuncin ita da ma ganin yadda wasu mazan suke fita waje su nemi matan banza. Sai dai kuma mutanen gari sun ca kanta ganin yadda ta ce wannan jigida ta akwai asiri a ciki. Ta ƙara da cewa wasu mazan suna son su ga mace tana da shi yasa ta kawo wa 'yan uwanta mata jigida don su ma su dinga amfani da ita wajen su dinga jan hankulan mazajensu a cikin gida. Mata masu amfani da jigida sun tofa albarkacin bakinsu, sun ƙara da cewa jigida a jikin mace tana da matuƙar amfani sosai, ba iya matan aure ne suke amfani da ita ba, har ma 'yan mata marasa jiki da ƙugu za su yi amfani da wannan jigida.